بسم الله الرحمن الرحيم الله جل جلاله الله ما يجرم على الدوكاكا متم ينا يما ماكي دي كيما قرى دقا أبين دا دونيا متاني تأسى غريشي نا إلمي دا تكنولوجين زامني ما تارد حكا أتكين واند سكا كيغا إيرن وانشان إلمين أكو واند يكي بوتنغو ما كاد دبوبي بايانكما أبين دي كي أفيلي نحكيك أتبتتشيا شيني باب واند يكي انشانش بوتا إمبان دا الله ba wanda za a masa bauta in banda Allah shi kadai kuma dukkan abin bauta wanda ba Allah ba tun daga al'arshin Allah har zuwa ƙarshen ƙasa bauta a gare shi barna ne Allah ta'ala yana cewa shine Allah abin bautan wanda suke cikin sammai da wanda suke cikin ƙasai ma'anar ayan nan shine suna bauta masa suna kadaita shi suna tabbatar masa da cancantar bauta duk wanda suke cikin sammai da wanda suke cikin ƙasai kuma suna kiransa da suna Allah suna roƙonsa suna bauta masa cikin kwadayi da fata sai wanda suka kafirce daga cikin mutane da aljanu su kan ba sa yin haka kuma shine wanda zukata suke natsuwa da shi suke kuma natsuwa da ambatonsa Allah ta'ala yana cewa waɗanda suka yi imani sai zukatansu suka samu natsuwa da ambaton Allah to ku saurara dama da ambaton Allah ne zukata suke samun natsuwa don haka shine wanda zuciyan halittu gaba daya suke masa bauta ta hanyar son sa da kankan da kai a gare shi suke masa bauta ta hanyar son sa da kankan da kai a gare shi da kuma fakewa zuwa gare shi don neman biyan bukatunsu Allah ta'ala yana cewa shine rayayye wanda babu abin bauta da cancanta face shi ku bauta masa ku roke shi kuna masu tsarkake addini a gare shi godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai ma'ana shahadatu an la ilaha illallah shine babu abin bauta da gaskiya babu abin bauta da cancanta face Allah don haka abin bauta shine wanda ake masa biyayya ake kankan da kai zuwa gare shi ake neman soyayyar sa ake rataye zukata da shi Allah ta'ala yana cewa shin wani Allah ne zan rika a matsayin majibinci masoyi bayan kuma Allah shine makagin sammai da ƙasai shi ya kage su ba tare da ya gani a wajensa ba ma'anar ayar ai ba zan taɓa riƙon wani a matsayin majibinci masoyi wanda zan rinka jibintansa ina neman taimakonsa ba in banda Allah shi kadai ba shi da abokin tarayya saboda shine mahaliccin sammai da ƙasai kuma shi ya kage su ba tare da ya ga misalin su daga wajen wani ba don haka sanin Allah subhanahu wata'ala shine sababin samun sa'ida a duniya da lahira saboda jin dadi da farin ciki da walwala da kuma lokacin ka ya zama ka mai dadi da ni'ima suna tabbatuwa ne waɗannan gaba ɗayan su cikin sanin Allah subhanahu wata'ala da kadaita shi da imani da shi don haka idan ka fake zuwa ga Allah subhanahu wata'ala kai tawakkali a gare shi sai Allah ya iyan maka sai Allah ya isar maka kuma ya wadatar da kai idan mutane gaba ɗaya suka wadatu da duniya to kai kuma kai kokari ka wadatu da Allah subhanahu wata'ala idan mutane suka yi farin ciki da duniya kai kokarin yin farin ciki da Allah subhanahu wata'ala idan mutane suka ɗebe kewansu da masoyansu kai kuma ka sanya ɗebe kewanka cikin bauta wa Allah subhanahu wata'ala sai ka kadaice Allah subhanahu wata'ala da bauta kada ka hada shi da kowa saboda Allah shine abin bauta guda ɗaya na gaskiya Allah ta'ala yana cewa kuma haƙiƙa an yi wahayi zuwa gare ni da waɗanda suka zo gabani na Allah ta'ala yake faɗa a harshen manzonsa sallallahu alaihi wasallam kuma haƙiƙa an yi wahayi zuwa gare ni da waɗanda suka zo gabani na cewa inda zan yi shirka kuma haƙiƙa an yi wahayi zuwa gare ka da waɗanda suka zo gabaninka inda za ka yi shirka wallahi tabbas sai ayyukanka sun ruguje kuma za ka kasance daga cikin masu hasara Allah ne kaɗai za ka masa bauta kuma ka kasance daga cikin masu godiya Allah ta'ala ya sanya mu daga cikin bayinsa masu bautata masa masu gode masa wallahu ta'ala a'lamu.